Ibrahim Darekta na Adamawa zai auri Fatima 'yar Kanawa, kan lokaci kaɗan za su yi aure. Ibrahim Darekta na Adamawa zai auri Fatima 'yar Kanawa, kan lokaci kaɗan za su yi aure. Soyayya ta yi daɗi, Fatima na zumuɗi, Ibrahim na ta faɗi, soyayya na da faɗi. Tunda kun so junanku, ba mai jin sirranku, tunda ran magautanku, a ce da daɗi soyayya. Fatima ta yi soyayya, Ibrahim ma ya iya, a junan so ba ƙiyayya. Ibrahim mai haƙuri, Hassan sannu kai kace gari. Ibrahim na alfahari, ni da Fatima ya ta gari. Fatima ta taushe kunnanki, kar magauta sun raba ku. Darekta na sanki, burin shi aurenki. Fatima kyakkyawa, Fatima 'yar baiwa, Allah shi ke haɗawa, lalle ba mai rabawa. 'Yar mama biki su, lalle kin zarce mata. Ibrahim Darekta na Adamawa zai auri Fatima 'yar Kanawa, kan lokaci kaɗan za su yi aure. Soyayyar ta daban ce, Fatima ta daban ce. Ibrahim kar ka zauce, Fatima ta amince. Gara ta zamallake ki, ki haƙuri a cikin gidanki. Ibrahim ne mijinki, masoyan juna ne, ku hanta da jini ne. Wataran zanje auren ku ne, ni ne Adam mai zamani. Fatima kiɗan taka, gara ta kaɗan taka. Wayo soyayya, lalala soyayya. Ibrahim na da kunya, Fatima na biyayya, don yana girmama manya. Fatima tana da tarbiya, soyayya soyayya, soyayya robayya. Soyayya na da gardi, soyayya na da daɗi. Soyayya soyayya, soyayya soyayya. Ibrahim Darekta na Adamawa zai auri Fatima 'yar Kanawa, kan lokaci kaɗan za su yi aure. Ibrahim Darekta na Adamawa zai auri Fatima 'yar Kanawa, kan lokaci kaɗan za su yi aure.